Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ɗan uwa abokan arziki, ina muku barka da wannan lokaci da fatan kowa yana nan cikin ƙoshin lafiya. Sunana Muhammad B. Sharif. Ni ne mamallakin wannan channel ta MPS Entertainment. Insha Allah dai kamar yadda muka saba dai a wannan channel tamu mai albarka, ta yadda na sha gaya muku a can baya cewa in Allah ya yarda za mu na koyar ku abubuwan da za su dinga kayatar da ku. Kun san a channel dole ana buƙatar shirya tsaf domin mu tabbatar da cewa duk abin da muka ɗora muku a wannan channel tamu ya zama abu wanda zai ilmantar kowa nishaɗantar da kowa. Kawai mu abin da muke da buƙata shi ne kawai ka danna mana subscribe, yana ka danna ƙararrawa domin sanar da ku duk zarar mun ɗora duk wani sabon ɗauka. Na gode. Insha Allah muna nan, kar ku manta ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku duk abin da muka ɗora. Na gode. Ana tare.